da ke nake. Ni gaskiya kyawun ki kwarai yana nan da haiba. Ban ga tamkar ki ba duniya, ban ga kamar ki ba. Yar farin gida fata na ban yi nisa da ke ba. Sarkin da ke ba da baiwa ikonsa yau za mu duba. Komai idan zan faɗa sa ya fito da ƙarfi da haiba. Ikon ka dai naka ne, ba mai sa ka babu mai hana ka rabba. Farin gida fata na bai yi nisa da ke ba. Allahu mun san kana yi, jimla ce a duk halitta. Salati kai ta yi ba adadi wa aba gabinta. Sai in samun kusanci wanda ya fi shi ya daga tuta. Gaskiya yau za na tsage wanda ya so ta toya rabauta. Ba na so a shige gaba na kan santa idan kun fahimta. Na Batulu yagon Rasulu wanda ya so ta toya rabauta. Ban ga tankar ki ba duniya, ban ga kamar ki ba. Yar farin gida fata na bai yi nisa da ke ba. Salama masumiya, salama ya sarauniya, salama ya karimiya, salama ya azimiya, salama ya gimbiya. Ga ni gaban ki zinariya, duka sufa ta babanta mun shaida tana gurin Fadima yar Sulu. Ni dai ina ta so in ji daɗi na a gaban ki zinariya. Amma ina ƙara zargin kaina dan kar in sha wuya. Wallahi ya Fadima zunubai na sun yawa ba guri na shaida. Yar farin gida fata na bai yi nisa da ke ba. Batulu gatan wuce ko a ina zama ambata. Ta yadda Rasulu gatanta ne Allah ma ya ambata. Nabiyu Allahu gatansa ne ko a ina zamu ambata la shakka. Ban ga tankar ki ba duniya, ban ga kamar ki ba. Yar farin gida fata na bai yi nisa da ke ba. Komai idan an faɗe shi a duniya mu da ku za mu auna. Domin idan kun yi zance ba shakka za mu hau mu zauna. Ba mai ka da mu ko ya ture, mun yi riko da ku yar Rasulu. Ku hujja ce cikin salama amma sai wanda ya gane. Ko ƙarya idan an binne ta lallai da ku za a tone. Abinda ya samu bin gaskiya ƙwarin gwiwar ku ce yar Rasulu. Yar farin gida fata na bai yi nisa da ke ba. Roƙo na ɗaya Rabbi ya sa in ji ban yi nisa da ku ba. Ni fata na ɗaya Rabbi ya sa na ji ba rabe ni da ku ba. Wanda ya so uwan za ya so ‘ya'yanta ne ina shirfa'u. Ban ga tankar ki ba duniya, ban ga kamar ki ba. Yar farin gida fata na bai yi nisa da ke. Da farko dai ita ce umman Alhassanu har ma Hussein. Jikokin ma'aikin Allah kar
Husaini, mai kishin ma'aiki a bihi, babar su ce 'yar Rasulu. Allah sarki Sayyidi Aliyu, ga jinjina ta gare ka. Kafin nan na gaida Sayyidi Sadiku, zuciya ta ɗauka. Shugaba Umar har shugaba Usmanu, sahabbai gwan Rasulu. Ƙarƙarin gida fata na bai yi nisa da ke ba, komai akwai bagiran sashi ya saka na sanyo Ali. Domin waƙar ahalinsa ne faɗi mazara mai ƙyalƙyali. Umar shurfa'u har auliya, amarya ce ita abun Ali. Bambatan karki ba, baka duniya bangai kamar ki ba. Ƙarƙarin gida fata na bai yi nisa da ke. A shafi na baro ko Shehu Tijjani na a cikin tsatson manzali. Masoya ne suna haƙiƙa, ba waiwai masa hankali. Gausula yana nan cikin su, Burhama masoyin Rasulu. Bana manta da Sidi Tijjani, sharifi ne na faɗin mabintu. Ya yi fana'i nan kwatan kwardu a cikinmu ya ba mu bintu. Yana na Batulu kin sallame mu, a garin mu kin ba mu danki. Ƙarƙarin gida fata na bai yi nisa da ni ba, za na rufe ba sai na gaishe da Alaramma mai son Habibu. Ya yi tsaye ya jajirce burinsa a dai so Habibu. Nan a garin biye ya yi fana'i a cikin faɗin mabintu. Bambatan karki ba, duniya bangai kamar ki ba. Ƙarƙarin gida fata na bai yi nisa da ke ba. Kuma duba mai son kimalin Inyas masoyin Rasulu. Malam Inyas a kullum yana hidima a gidanku ya ke Batulu. Amalin fashi yake sha'aninsa, burinsa a so 'yan Rasulu. 'Yan Rasulu. Nan za na tsaya kusan, ni ba kowa ne ni ba ya ikiwana. Mai tarin laifuka ne, mai neman tuba abun subhana. Wasu na ta kira na da yarima, wasu ka wasu ce Ashiru. Ƙarƙarin gida fata na bai yi nisa da ke ba. Na Batulu tuba nake, na Batulu roƙo nake, na Batulu kuka nake, na Batulu ni take nake, na Batulu sani tsallake, kisa a cikin kini inda ke. Na Batulu kar in sake, in je a wuta tuba nake. Yar farin gida, yar manyan mutane da ke nake. Ni gaskiya, kyawanki ƙwarai yana nan da haiba. Banga